Abin nan Allah jikan Umaru yar Adua. Umaru yar Adua mun yi rashin shugaba. Mun hasara. Ya iske ni kamin ya zan shugaban kasa yana gabna nai lokacin da Obasanjo ka bi dashi cewa ya zo ya tsaya takara, ya tsaisai, ya gadai. Ya iske ni Arewa House Kaduna. Yace ya in harko dai bugo waya yayi. Ne daukawa ke magana yace Umaru yar Adua nace a Allah bai ina jin kila koran lamba an kai sai ya ce a ba kai ne wani bane ce to wani ya ce wan kana sakkana Abujan nan don na ce mai ina son ganin ka saboda ni da wani ne nike hulda Shehu yar Adua shi a mutumina to shine ya ce kana nan Kaduna ce eh ina nan ina kake nace ina Arewa House ya ce to dan nan zuwa minti 30 gane nan tahi kamin minti 30 Umaru sai gashi sai ga gate ya zo sai bugo ya ce ga mun nan mun zo gate security sun ce ba san inda kake ba nace eh gaskiyar su ina guest house na director Arewa House saboda haka amma bari in turu direba na ya jawo ku shigo gaba ku taho shike na tura direba ya ta son ka shigo gaba son ka taho masauki na nan guest house din to shine cikin maganan gano ne yake cewa malam in dai da rabo in muna lahiya yace zai akwai abubuwa da ke faruwa yace akwai abubuwa da dama mu musulmi ko mu ƴan arewa doka ta yadda muna mu yi su ga dokar Najeriya constitution Najeriya muna da daman mu yi amma an zo kawai saboda rashin kunya saboda an rena mu sai a hana mu yi yace to in Allah sa ne zan shugaban kasa wallahi duk wani haƙƙi namu na arewance ko musulunce wanda doka ta yadda muna wallahi sai mun shi shi nasa da Umaru ya rasu sai na neman wasu bayanai na abubuwa na shi kudurorukan shi yace kuma insha Allah in nazo Sokoto zan iske ka har gida mu ƙara zamnawa zan iske ka har gidanka mu zamna wato alƙawali ga bawan Allah nan ne na ce wannan magana ran nan kawai sai zan kuma Sokoto ita ta ƙarshe ga zuwa na kamfe wannan zuwa da yake amfe kurayen Najeriya roɓin kurayen ga duk sun san ashe shi ne Obasanjo ka san ya gadai duk inda ya sai a biyo shi dira da to kwadin Najeriya sai ya bugo man yana nan Sokoto ga abin nan loci da lujwan ya bugo mai ce mallan nayi alƙawalin nayi ma alƙawalin zan zo gida mu tattam na mu ƙara manganin mu yace amma gaskiya gashi yanzu motocin ga ban san wanda zan ma iya zuwa gidanka ba in cika ma gidajen mota direba ya dauko ka sai mu dan gekebe nan cikin lodge mu gana nace babu damuwa to ya turo direba mun ka zamna ya kara samu mun kai wasu maganganu dai har yanzu ma sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina ibrahim wa ala ali sayyidina ibrahim innaka hamidum majid rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا الله وأنك راتو الله كسا زند لين شريا قريم تند الدنيا الله كسا زند لين شريا قريم رانا الكيامة الله قاهر تامنا الله قاهر تامنا الله قاهر تامنا الله قاهر تامنا قاهر تام أوى يمك قاهر تام على ممك قاهر تام على مما لمم يا رب العالمين Allah ka wasa kuta albarka Allah ka dauke fa ne fitinu da musibbu da bala'a wanda muka sani da wanda musani ba a wannan kasa ta mu dukkan kasar musulmi ya rabbal alamin wannan fitinu da ka yawo nan zuwa nan Allah kai mana maganin su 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 Allah ka ba Najeriya zama lahiya Allah ka ba mu zama lahiya Najeriya da jihohin mu da garuruwan mu da gidajen mu ya rabbal alamin Allah ka taimake shugaban kasa da mataimaki ne mataimaka ne Allah ka taimake shi ya faisa ya bashi nasara ga manufofi ne masu kyawu inda yake bukata ya gyara Allah ka bashi ikon gyarawa Allah ka bashi ikon gyara Allah ka sa nasara ya rabbal alamin inda kuma tunani ne bai da unhwani ga Najeriya Allah ka canza tunani ne ka canza shi zuwa tunani mai kyawu ya rabbal alamin ga mai unhwani ga kasa ya rabbal alamin wato addu'a ga shugabanni tana da bayani cikin ayyuma din ga cikin limaman mazahib wani yake cewa da ya ga wata addu'a wadda karbabba da an yi yace da shugaba zaiwa saboda haka kuskure ne a ce awa addu'a mugunya awa shugaba mugunya addu'a ce Allah ka kuskure ne ya misali yace misali kama
kana cikin jirgin ruwa passenger tare ga direban jirgin ruwa can me ya faru sai zan kun yi hada da direban ga na jirgin ruwa waya ba sai ya bata mare sai ka dawo ka zamna Allah sa kabri duci jirgin ruwa in ya kabri duci ina za a kasa za a noce ko to kana hawa cikin kai ashe ka ba wauta bane shine kama ce direba kuma kana cikin motar passenger kawai sai ka direba ku bata da shi sai kun dan tsaya a ci abinci ai mai ko fada da direba ka dawo ka hawa kana huci Allah sa ya karo Allah sa su tare kubce mai fadi shin waga ba wauta bace in su tare kubce mai fada rame kai kana ina kana ciki to shin sa ba laihi bane ba hadanci bane yima shugabanni addu'a cewa Allah ya taimake su ga manohin su na kwarai Allah ya shirye da su ya shirye da mu baki daya Allah ya taimake sarkin musulmi ya shirye da shi ya kare mu daga kowane irin sharri albarkacin alqur'ani Allah ya sa mu gama lahiya Allah ya sa mu gama lahiya wannan matsuwa da ake ciki wannan kasa Allah kai mana maganin ta Allah kai mana maganin ta wannan rayuwa ta kunci Allah kai mana maganin ta Allah ka mana sauki Allah ka mana sauki samari ga sunan wasu kila ma ko muhalkin amran bari ta su don babu haske inda duk ya tadda ka yadiba kudin da yadiba ga dulum inda yadiba kawai duhu dai zai gani ko ba haka ake ba ko to yanzu wanda ya zan ya gama makarantar ga yau shekara 2 ko 3 bai samu aiki ba ya rubuta application wurare daban-daban babu aikin ga bai da jallin da zai zo ya kasuwanci ko ya wata sana'a shi wanga ba cikin duhu yake ba yana cikin wani irin mugun duhu inda duk yadda ba babu haske to Allah kawo haske Allah kawo haske Allah gyara mana tattalin arzikin Najeriya samari ayi amri a haihu musulmi su yawa kuma ku yi hwani da wannan watan musamman tahajjud din ga da zan kun yi mu kokari kuna da karshen ku cikin sabon jini ku dage ku take maliman baya a cika ba da yi ina gani ina hito da bankan ina nazo na amma na ga irin malam wanda maza na dafa maliman nace alhamdulillah eh matasan ga an dafa maliman malam karatu dai aka zubawa da sau dogon sallah dogon ruku'i to wannan lokaci ku yi ta roƙon Allah ku yi ta tadda hannu kuna roƙon Allah masalolin ku kowa yahi kowa sanin abinda an matsala tai ku yi ta roƙon masalolin ku kuma ku roƙan mawaye lahiya ku roƙan mawaye gafara an ji ko ku yi ta addu'a ku yi addu'a daga unhwanin ku ku roƙi abin daga unhwanin ku in karatun ne ku roƙi Allah sa ku yi nasara kuma ku shiga tunanin ku hada karatun nan da sana'a yana da kyau kwarai to Allah daidaito addu'o mu da ijaba makaranta fatiha ba dai baki daya bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم.